Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah yau zan ɗan yi bayani akan mahimmancin daren 25 ga Zul-Qida da kuma wunin ranar 25 ga Zul-Qida. Dalilin da ya sa wannan ranar ya zama rana mai mahimmanci ko kuma mai daraja, saboda a wannan ranar ne aka haifi annabi Isa alaihi salam, kuma a wannan ranar ne shi ma kuma aka haifi annabi Ibrahim alaihi salam, sannan kuma har ila yau a wannan ranar ne aka shimfiɗa ƙasa, wannan ƙasan da muke kanta. Waɗannan abubuwan kaɗai da na riga na lissafa sun isa ka gane cewa wannan ranar lalle tana da mahimmanci a wurin Allah ta'ala. To don haka shi kanshi ibada a daren wannan ranar lallai akwai babban lada da kuma daraja da kuma samun karɓuwar addu'a a cikin wannan daren. Don haka muna uwa musulmi sai a dage a ba da ƙaimi wurin tsayuwa a wannan daren domin mutum ya roƙi buƙatunsa da kuma neman ƙarin kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Lallai mutum yan uwa a dage. Abubuwan da mutum zai iya aikatawa ga su kamar haka: akwai karatun alkur'ani. Ana son mutum ya tashi wannan daren ko da ba zai iya raya daren gabaki ɗaya ba, aƙalla mutum ya tashi ya ɗan karanta abin da ya sauwaka daga cikin alkur'ani mai girma. Sannan yana iya yin salloli ko da raka'a biyu ne, shi ma ya karanta abin da ya sauwaka a gare shi. Shi ma wannan duk dai abin da mutum ya sauka ya ga zai iya, sannan sai mutum ya kuma addu'a ya roƙi buƙatunsa. Sannan bayan wannan akwai kuma ana son mutum yawaita istighfari tun daga daren har zuwa shi kanshi wunin ranar. Ana son mutum yawaita neman tuba ga Allah. Sannan kuma akwai azumi. Ana son mutum ya tashi da azumi washe garin ranar. Shi ma akwai lada da yafin zunubai sosai. Kaɗan daga cikin ladan azumtar ranar shine mutum za a yafe mai zunubansa na shekara 70 da dai sauransu. Akwai dai abubuwa da dama. Sannan akwai kuma wata sallah ita ma na raka'a biyu da ake a ranar da safin ranar. Fatiha ne za a yi da kuma suratul Shams. Fatiha kafa ɗaya ne za a yi, sai kuma suratul Shams shine za a yi kaman so 91. So 91. Insha Allah wannan dai a taƙaice ne bayani da muka yi akan mahimmancin ranar 25 ga watan Zul-Qida. Sannan duk mai buƙatar wasu bayanan da suka wuce wanda muka kawo yana iya komawa ga littattafai na addu'o'i na musulunci domin ya samu bayanin da suka fi wannan. Insha Allah muna buƙatar da Allah ɗan uwa, idan baka mana subscribe, idan ka yi sabon zuwa na channel ɗin namu, da Allah da ka daure ka danna mana alamar subscribe ka kuma danna mana alamar liking. Sannan kuma don Allah muna buƙatar da ka yi mashi yan uwa sharing domin kowa da kowa ya amfana.